As motherfucking Don is in the house. yes. So guys, yo muna runner, eh? Yo muna runner lara bako. So guys, this is one of my fun decade. Daga, wait, where they go? Niger Delta. Yada de na sa yung ganon. Yada de munda de tarada shi. So say. Mutum aziki ni. Duwa ka dene shi by single mai kesi yansu. Duwa ka dene siyasi yete. Duwa ka dene siyasi. So thank you so much, Lazo. Tinda kazo kano yo just kagani. Gaka kazo kano yo gashi de mung hadu. So nikuma. Nika san sunana G-Fresh Alamin aka Kano State Material Lumba ba wai Kano State Material Lumba irin aka baka yadda da yunwa ba aka baka yadda da yunwa ba suna saboda haka yau last don zan sai maka dan kwalaliyar kaza. Thank you very much. Kaza. Thank you. Zaka tumpaya kaza ma da kudin aya. Da kudin aya eh. Irin dan kwalaliyar kaza ba ka kuza ta wasa nake kaza irin 4000 wace yanzu tana nan tana sulo ma ba ma sa ta a wuta ba tukunna. So shine guys, this is one of my fun da yake mai ina ne wannan. So ni kun san ban yadda da yinwa ba. My fans all over the place. So thank you so much. I think about the launching ding album ding Rikicin Duniya. Rikicin Duniya is making waves. Mutanen Libya ina ci gaba da gode muku. Har a yau ma akwai wanda suka tuturo kudi daga Libya. Gaskiya wajen mutum hudu zuwa mutum shida. Mutum hudu mutum biyar mutum hudu dai already su turo mutum biyu kuma su yanzu suna magana ma za su turo yanzu nan suke magana a social media. So thank you so much G-Fresh Alamin. A ci gaba da subscribing the new channel mai farin jini G-Fresh Alamin TV. Yes. So sannan ka da zuwa Kano States. Yes, last door. Here we are together. So mu je mu shiga wajen kazar yanzu da kunin S.